Mai gida lafiya ba sallama? Ba za a yi sallama ba. Za ki ce mu ba za a yi sallama ba. Ladidi ni tun da na aure ki babu abin da nake gani in ba bakin ciki ba. Me bashin garin kwaki min sallama, me bashin shinkafa ya min sallama. Tun da na aure ki ne wannan abubuwan suka ringa faruwa. Saboda ki tattara kayan ki ma ki bar gidan nan. Na sake ki ba wani zama da ci kari a gidan nan. Ka sake ni? Na sake ki tattara kayan ki bar gidan nan ba wani abu da ci kari a gidan nan. Dan Allah mai gida kai hakuri. Sai kuma ki. Sai kuma ki tattara kayan ki kawai ki bar gidan nan. Dan Allah kai hakuri. Babu wani hakuri da zan yi kawai ki tattara kayan ki bar gidan nan. Haba mai gida abin bai kawo hadda na sake ba mai gida dan Allah kai hakuri mai gida. Alquran sai kin tafi gidan ku. Mai gida. Ai ko ma ina ki tafi ni na sake ki. Na sake ki fa na ce ki tattara kayan ki bar gidan nan. Wa alaikum salam. Kawo ina wuni. Anti ina wuni. Lafiya kalau. Lafiya. Ba gajiya. Na zo zan wuce ne kawo na bayan layi ce wai in ka miki zakkan nan taki ta shekara. Nawa? Allah sarki ladidi ta. Ladidi. Allah sarki ladidi ta. Mai gida. Mai gida yanzu fa kace ka sake ni ba. Ha ba ladidi cewa ne na saki wannan gonar da nake nomawa saboda na kwana biyu ba a samu amfani. Mai gida yanzu kace mun je kwashi kayana ba. Cewa nake ki tattara kayanki a wanke miki. Ba cewa nake tattara kayanki ba gidan nan ba. Mai gida. Ha ba ladidi ta. Ki taimaka ki mure ladidi. Allah kariya kake. Ha ba ladidi ta. Wallahi kariya. Dan Allah da annabi ki ga. Wallahi kariyanka. Dan ma mutum suna kace haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiga ladidi. Da Allah ladidi ki mun rai. Ban san ka ba. Ha ba ladidi ta. Ki tuna fa ki tuna soyayya da muka yi da ke fa. Baka san da wannan. Da Allah ki mun rai ladidi. Ni na sake ka. Da Allah ladidi kinga.